Yaɗa hotunan 'yar gidan Sarkin Bichi wato Zara Nasir Ado Bayero haramun ne, cewar hukumar Hisba. Ana sa ran za a yi bikin Zara Nasir Ado Bayero ne da Yusuf Buhari a watan Agustan da muke ciki. Hukumar Hisba ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yi kira ga masu yaɗa hotunan 'yar Sarkin Bichi Zara Nasiru Ado Bayero wadda ɗan shugaban ƙasa Yusuf Buhari zai aura da su guji yin hakan saboda ya saba wa shari'ar musulunci. Kwamandan Hisban Harun Muhammad Ibn Sina ya ce aikin hukumar shine hana yaɗa barna ko da kuwa ta faru a baya, ba wai tonowa da kuma hukunta mutum ba. Kiran na Hisba ya biyo bayan dubban ra'ayoyin da mutane suka dinga bayyanawa a shafukan sada zumunta cikin kwanaki uku da suka wuce bayan hotunan amarya Zara sun karaɗe shafukan sanye da wata doguwar riga. A cikin hotunan waɗanda ba a ganta tare da angon ba, babu ɗan kwali akan gimbiyar ta masarautar Bichi da ke Kano, sannan kuma saman rigar yana launin fatar jikinta. Wasu bayanai sun ce hotunan sun bulla ne daga wani bikin mata zalla da aka gudanar a Abuja wannan makon. Wannan ne ya sa masu amfani da shafukan sada zumunta suka dinga kira ga Hisba ta ɗauki mataki, inda sunan hukumar ya kasance ɗaya daga cikin manyan batutuwa da aka fi tattaunawa a kafofin Najeriya tun daga ranar Laraba zuwa Juma'a. Hukumar Hisbar ta Kano, wadda aka fi sani da wadda ta tabbatar da bin dokokin musulunci, ta ce yaɗa hotunan ya saba wa shari'ar musulunci. Cikin wata hira da manema labarai, kwamandan Hisban Harun Muhammad Ibn Sina ya ce ba aikin hukumar bane tonowa tare da kama masu laifi, aikinsu shine hana yaɗa barna. Shakka babu, yadda aka yaɗa hotunan auren nan ya saba wa ƙa'ida ta shari'ar addinin musulunci. Da iya yiwuwa wannan al'amari a fili aka yi shi ko kuma a ɓoye, amma kai da kake yaɗawa kana nuna wa waɗanda ba su san an yi ba, waɗanda suka fito da wannan hoto idan da gangan suka yi su ji tsoron Allah kar su sake yaɗa shi. Idan ma wa'azi za ka yi sai dai ka ce abin da aka yi na kaza ba daidai ba ne, kuma ina bayar da shawara, amma ba wai ka yaɗa hoton ba ta yadda za a ganta a cikin wani hali. Idan duniya yana kansu a matsayinsu na 'ya'yan manya, kwamandan Hisban ya ce kasancewar Zara 'yar sarki da kuma Yusuf ɗan shugaban ƙasa, duniya za ta saka musu ido, su ababen koyi ne. Duk wata shiga wadda wani zai yi a yi shiru, to su idan suka yi ɗaukar ta za a yi a nuna wa duniya, wani dan a tozarta su, wani da niyyar a kaskantar da musulunci a cewarsa. Duk da wasu na sukar hotunan da ke yawo a shafukan sada zumunta musamman saboda gidan da ta fito, wasu kuma na ganin hotunan ba su yi munin da har za a dinga cece-kuce ba a bikin da aka yi na mata zalla. Irin wannan saɓanin ba wani abu bane ba a arewacin Najeriya, inda addinin Islama da al'ada suka fi tasiri sosai. Domin samun shirye-shiryen mako da yaushe, kada ku manta ku danna alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Ci gaba da kasancewa da Gimbiya TV.